tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ya sarki mai ishi da ya fadan Abdalla Isa, ya miƙa mai duka mukamin nesa bare na kusa, ya kuma zaɓe shi saman dukkanin masu isa. Sonai ne gare na jibani na ce ba, dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Roƙo na taslimi har da salati kai ta daɗi, ba zan can adabi wasila har ita kai ta daɗi. Gundan gatanka da kamfa kai ta bashi daɗi, halaye da sahun bai da sabon wani ɗaya ba. Har da waliyan Allah masu biya ta yi sau da ƙafa, na fita ranar shakti jani ya sani shigifa. Shak barhama a ƙaunar annabi bai zauna ƙasa ba, maulana Adam gwarzo na Muhammadu ka ci gaba. Dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ya mahalicci na gare ka nake ta kira a natse, karɓi du'a'i na ilahun gwani ni karka kwatse. Gani ina kuka ina da bukatu na a matse, banda sukuni sau in baje raudar annabi ba. Ga girman guri muradi ya damke zuciya, ya sarki Allah madagi na ni zani iya, sai ka yarje min hakika don samun shirya. Na yi nufin in je ka Madina ban san hanya ba, dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. In ka yarje min a yanzu da ma sai in je, gani da kokona ina roƙo Allah yarje, dan alfarmar wanda kai shi da kyakkyarar saje. Bara kalikun nan da a harku ba kai mishi tamki ba. Ruhi ya zare Muhammadu kai ne gurinsa, da gaske nake sosai ya rabbi a zancen barasa. Su jibi ku kauce gobe imani ta yi min nisa, ba tafiya ne baban san rana ta nishaɗi ba. Dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ashe dai kauna ba ta kyale ruhi wali, Muhammadu yarje min ganin ka idona ya kwalli, in je barka in yabe ka in ganka ganin fili, ko a mafarki ban san daɗi tamkar wannan ba. Hanci ya daɗe yana ta buƙatar jin kamshi, ina ta tunanin shage-shage hakika ba kamshi. Duk kamshi wari ne kamshi kam na a wurin mai shi, in na je rauta rabbi ba za yi hana jin kamshin ba. Dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ido ku ƙasar ta zuba ilahu ba zai mini ƙari ba, ni na san shi rahimu ba za ya hana min rahama ba. Rahamar shi guda ta saduwa da Muhammadu na tuba, tarin zunubai na ba su kai rahama ta kafara ba. Alwashin zuciya yana da ratan ciki na kulle, ya mahalicci amini kar zafin shi ya sassale. Ga zai bayyana sai gaɓoɓin sun kakalle, Allah yarje in ziyarci masoyin nan babba. Dainiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ga sun suna kyarkyara ta ina zai kullowa, banda sukuni sai na samu madibin dibawa. Ya Allah yarje min haɗa ni da hannu kamawa, ina zan sa kaina idan bana ban je ba. Yakini na Allah ba karɓar dukkanin roƙo, sai in an raɓa da annabi mai kayan saƙo. A ya mai lauja'u ka kai na dukawa na ƙoƙo, in ka roƙa
amin shi na tabbata ba zai kyale ba. Ainihiyar tafiya madinatu ba zan fasa ba. Ina roƙo a gare shi da miƙa salatoti da yawa da duka salamomi gare ka da linkin lunkawa. Bayanin saduna da kan shi ne duka roƙawa. Idan ka amince min ilahu ba zai kiya yarje ba. Allah salatanka da dukan taslimanka na roƙi talullunka mu annabi mai maka Muhammad zaɓinka da ka bayar darka kuma ya cika aikinka ya tsarkake sunanka ka ba shi halittarka ya zamo agargata ya cire mata duk wauta ya lura da aikinta ya gyara tunaninta ya koya mabauta ya amshi gumakanta ya gwada mata allanta ta san ciwon kanta ta more halittarta ta girmama junanta ta kula da zumuncinta ta girmama mayanta ta tausaya ma ƙanananta ta kyauta ɗabi'unta da dukkan halinta ta tsoraci allanta ta bi shiriyar tsafta ta kaunaci manzanta ta samu dukan gata gurin mahalicinta don na'ar manzanta kuma shi zai cece ta ya cika mata aikinta ta share hama kyauta da ceton manzanta ya sauka garin makka yana ta kira a ajin shirka ya jure ni hauka daga masu yawan hauka gurin shi ya haska zuciyarsu ya tsatsarka su samu dukan harka su tsere halakuka ya jure ni sharri domin ya yi alkhairi sarki mai kyan tsari Muhammadu alkhairi na Allah muhtari majibincin al'amari gare ni abun wuri Muhammadu annuri na rabi marar wari da baya alfahari kuma baya yin zari kamshi makashin wari ni'imar Allah tari rahmar Allah tari kai ne sayyidul bashari nutsuwa ajalin mori raubar ka nake guri in je a cikin sauri ka yarje gata na ka yarda muradina rasulu abin suna gare ka nake kauna tana a cikin raina har ta fiti bakina sannan ka masoyina gaishe ka abin kauna Muhammad zaɓina rasulu masoyina gare ka nake bege kai ɗaya nika san hange zuciya ta ba waige raudar ka take hange Muhammadu Abdullah labbaika Rasulullah ahlan bika Saifullah Muhammadu Kanzullah ya dangatan Allah zaɓaɓɓe gun Allah mai shirya ibadullah mun bika Rasulullah mun so ka Rasulullah labbaika Habibullah labbaika Rasulullah labbaika ya Rasulallahi labbaika Rasulullah yarje mini in je barka akwai tsintsar guri da ke iya saruri hauka Rasulullah kai ne burin ka yarda na zo gunka muradi ya samu a sanda na zo rauba babba Allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
tafiya madinatu ba zan fasa ba.